To me sunan malam? Sunana Saddam Ibrahim Muhammad wanda aka fi sani da yarima sarauta. To malam Saddam Ibrahim Muhammad sunanka na bari kuma yarima ko? Sarauta. To me kake dauke da shi? A yau ina dauke da wata waka mai daɗi wanda na zo da masoya wato Aisha Indo. To Allah sarki Aisha Indo. To bismillah dai za ta wuce. Aisha Indo sannan kan wata a kina raina inda ke na sani ba zan ji kunya ba kina jina kuma kina gani na. Aisha Indo da ƙaunar ki nake kwana ni a soyayya ba ke ba daɗi. Gaskiya malam ka iya waka ga kuma salo na tsara murya. To ita waka dama content din ciki wato yani ainihin abin da yake ciki shine abin tsoro. An ce faɗa alkhairi ko kai shiru. Yawa a daina batsa, masu waka suna batsa din nan zaga duk rashin tarbiyya ne da kuma wasu din kunya suke ba iyayensu ba su tarbiyya a gida ya suka fito suka batsa musu ƙasa ido. To kar ku irin wannan, Allah ya muku albarka. Kace kana wajejen Bacirawa ko can gaba da rijiyar lemo kenan? Gaba da rijiyar lemo wajen Bacira Sharifan Bacira kenan.